godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Ko mun shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Bayan haka al'ummar musulmi, abubuwan da suke faruwa a 'yan satuttukan nan, musamman abin da yake faruwa a ƙasar Palestine, kuma a cikin Palestine ɗin ma a Gaza, wanda mutanenmu suke cewa Gaza, amma hakikanin sunan shine Gaza, wanda mun ga yadda Yahudawa suka sauke dukkanin ƙarfinsu akan wannan yanki na Gaza, wanda za ku ga Filistin ga baki ɗayanta, in ka tattara 'yan ƙasar, mazauna ƙasar na asali, ba za su fice maka mutum miliyan 16 zuwa 17 ba. Amma abin mamaki, mutum miliyan 16 zuwa 17 yanzu wanda ya rage a cikin ƙasar wanda ike zaune don dole don ba yadda zai yi, ba su fice mutum miliyan 5 ba. Ragowar duk sun watsu, Yahuda sun tarwatsa su. Kuma Yahuda wannan godo aka nemi alfarma, aka ce a yanka musu wasu 'yan fulotai su zo su zauna a gurin. Daga samun 'yan fulotai da za su zauna, suka dinga matsowa suna tura musulmi, suna matsowa suna tura musulmi. Yanzu kusan kashi 7 za mu iya cewa, ko kashi 80 cikin 100 na wannan yanki na Falasɗin yana hannun Yahudawa. Sun mamaye gurin, kuma sun sanya wannan yanki na Falasɗin, musamman Gaza, ya zama kamar wani kurkuku ne buɗaɗɗe. Yanzu duk wanda yake rayuwa a wannan yankin ba zai iya samun ruwan da zai sha ba, sai ruwan da Isra'ila ta sako masa. Ba zai iya samun abinci ba, ba zai iya samun magani ba, sai idan Isra'ila ta buɗe hanya za a iya shigo da abinci ko magani. Daidai wutar lantarki, idan Isra'ila bata kunno ba za a iya ganin haske ba. Kuma suna daga cikin mutane, duk da ba su da yawa, wanda suke rayuwa a cikin talauci, wanda Allah kaɗai ya san adadin dubban mutanen da Yahudawa suka kashe, suka nakasa, suka taɓar, suka tozarta a wannan yankin. To amma abin sha'awa, kamar yadda malamai suke faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam da ice musulmi za su yi yaƙi da Yahudawa, kuma sai ba Yahuda ya rasa inda zai ɓuya, ta inda koda zai ɓuya a bayan bishiya ko dutsen da bishiyar da kansu suke gayyato musulmi su ce zo ga wani ba Yahuda a bayana, zo kashe shi. To wannan labari da annabi ya bayar, wanda nubu'a ce, ina ɗaya daga cikin abubuwa na albishir wanda annabi ya yi wannan al'umma tasa, kuma wanda sai ya faru ko ba daɗe ko ba jima. Idan da Yahuda suna nan a warwatsa inda suke a duniya, to wannan abin zai yi wahala. Amma cikin hikima ta Allah, duk da muna baƙin ciki da wannan kakagira da suka yi, da kuma kama guri zauna da suka yi, da ƙwace da suka yi, da fin ƙarfi da suka nuna, amma sai ka ga abin da manzon Allah ya faɗa shine zai tabbata, shi sa suka taru a wannan gurin. Wannan kwanaki Isra'il ta yi amfani da ƙarfinta na soja na sama, wanda gaba da gaba ba za su iya haɗuwa da su da Falasɗinawa ba, saboda yadda suke son su rayu, su ko Falasɗinawa so suke su mutu. Kai da kake son ka rayu, kake yaƙi don ka rayu, shi ko wannan so ike yaƙin ma don ya mutu. Babu ta yadda za a yi ku haɗu da su. Shi sa suka kasa shiga ta ƙasa, suka kasa tare su a yi gaba da gaba, suke yin amfani da ƙarfinsu na makami na sama, wanda ce Amerika shekara 20 da ta yi Afghanistan, iya ƙarfin da ta yi amfani da shi a Afghanistan, a cikin wannan 'yan satuttukan Isra'ila ta yi amfani da wannan irin ƙarfin a ƙasar Filistin. Amma kunga har zuwa yanzu Allah bai ba su dama ba, ba sami iko ba, sai dai sun kashe, sun jikkata, sun rushe, suna ba tunanin so suke yi su shafe Gaza ga baki ɗaya zamanto babu ita a tarihi.
to kuma shafe wata al'umma abu ne mai wahala idan ba Allah ne so a shafe ta ba. Kuma tunda Allah ya yi alkawarin sai an yi wannan karan batta din, to babu makawa fa sai an yi. Ko magana cewar za a shafe musulmi a wani yanayi a wani lokaci ba zai yiwu ba, domin Allah ya yi alkawari kuma sai ya cika alkawarinsa. Ku duba lokacin da annabi ya ba da labarin cewar musulmi za su ci Kustantiniya da yaƙi, wannan maganar da annabi ya faɗa ba ta tabbata ba sai bayan shekara 800, wanda yanzu Kustantiniya shi ita ce taki a yanzu. Kuma wannan gurin da ake cewa da shi Kustantiniya shine Istanbul a yanzu. Ku duba yadda Turkiya ta zama yanzu ƙasa ta musulmi. Kuma kafin wannan lokacin ma daular Usmaniya ta ɗauki gabaran tallata addinin musulunci da kai musulunci lungu da saƙo. Annabi ya ba da wannan labari ko labari ya tabbata, wannan shi ma zai tabbata da izinin Ubangiji ko a kusa ko a nesa. To taƙila wasu su dinga yin tambaya, me yasa malamai da waɗanda suke da kishi na addini da wanda suka karanta tarihin musulunci suke damuwa da Filistin? Me yasa ba su damu da sauran gurare ba? Ana damuwa da sauran gurare, amma wannan gurin yana da wani matsayi, yana da kuma wata falala ta musamman. Akwai abubuwa kusan guda 20, zan kawo su a gurguje idan lokaci ya bayar, wanda zai nuna maka mahimmancin wannan yanki na Falasɗin. Abu na farko, yankin Falasɗin nan ce matattara ta annabawa. Mafi yawancin annabawan da Allah ya aiko da manzannin da Allah ya aiko, duk ya aiko su daga wancan yankin ne, mutanen wancan yankin ne. Abu na biyu, ita ce maɓoya, mafaka ta duk wani mutumin kirki kafin Yahudawa su kai hannunsu zuwa ga gurin. Duk wanda yake son ya samu damar ibada, ya samu damar killace kansa domin ya bauta Allah, can yake tafiya. Abu na biyu, annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya samu matsala da mutanensa da ice inni muhajirun ila rabbi, ya baro yankin Iraki inda ya koma da shi da ɗan uwansa annabi Lut sun koma Filistin ne. Wannan zai nuna maka mahimmancin wannan guri. Allah maɗaukin sarki ya yi ishara zuwa ga wannan a cikin Alƙur'ani. Sannan shi kansa annabi Lut lokacin da Allah ice ya tafi garin Sadum, ya je ikai risala ta tauhidi, ya ce mutane su daina ɓarna, namiji ya daina neman namiji, a daina bautar gunki. Bayan waɗannan mutane sun kangare, Allah ya aiko da azabarsa. Inda aka ce annabi Lut ya koma, an ce ya koma Falastin ne, shi ma can ya je ya zauna. Wannan zai nuna maka wannan guri yana da matukar mahimmanci. Annabi Dawud alaihi salam gabaki ɗaya rayuwarsa ya yi ta ne a ƙasar Falastin, kuma a nan ya gina masallacinsa gurin da yake ibada. Haka na ɗansa annabi Sulaiman, wannan shine abu na 6. Annabi Sulaiman, wannan mulki da Allah ya bashi mai ƙarfi, wanda ya mulki aljanu da mutane, kuma Allah ya sahale masa tsuntsaye, ya sahale masa dabbobi, hatta iska Allah ya sahale masa ita. Wannan mulki nasa ya shimfiɗa shi ne a Falastinu. Abu na 7 wanda zai nuna mana mahimmancin wannan guri, kissar da ta faru tsakanin annabi Sulaiman da shi da runduna ta tururuwa lokacin da ya zo ficewa shi da rundunarsa ta mayaka. Tururuwa ta yi ishara zuwa ga 'yan uwanta, ta ce ku shige raminku, kada Sulaiman da shi da rundunarsa su tattake ku, wanda Alƙur'ani ya bamu wannan labarin. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu hum la yash'urun. Wannan kisar ta faru ne a Falastin, a wani guri wanda wannan guri ne wanda yake mai tarihi, yana kusa da wani gari da ake cewa da shi Asqalan, wanda gari ne na malamai na musulunci. Daga ciki akwai Ibn Hajar al-Asqalani, wanda iya sahihul Bukhari sharhi, babban malamin hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya rayu a wannan guri ne. Saboda haka wannan kissar da ta faru tsakanin annabi Sulaiman da runduna ta tururuwa ta faru ne a wannan guri. Sannan ku duba annabi Zakariya alaihi salam, da Allah ya bamu labarinsa yana yin sallah a gurin da ya tanada don yin sallah, yana kuma roƙon Allah ya bashi ɗa, kada ya bashi haka, da yake cewa rabbi la tazarni fardan, Allah kakka banni ni kadai ba tare da ka bani ɗa ba. Allah ya turo mala'ika, ya ce fanadatul mala'ikatu
wa huwa yusalli wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a gurin da yake yin sallah, sai mala'ika ya kirawo shi ko mala'iku suka kirawo shi suka ce Allah ya nemi maka albishir, zai baka ɗa namiji kuma ya sa masa sunansa Yahaya. Wannan ɗan ga matsayinsa kamar yadda alƙur'ani ya faɗa. Kuma wannan yanki na Falasɗin shine wanda Allah maɗaukin sarki ya kirawo shi da al'ardul muqaddasa, ƙasa mai tsarki, yanki mai tsarki. Shine gurin da annabi Musa lokacin da Fir'auna ya yi ƙoƙarin hallaka annabi Musa da shi da banu Isra'il, wannan yankin da Allah ya tserar da su shine aka ce su shiga ƙasar Falasɗin, wanda banu Isra'ila suka ja daga suka ce ba za su shiga ba, suka ce da annabi Musa matukan na ciki suna ciki ba za mu shigo ba, in kuma kana ganin lallai sai mun shiga to za mu tsaya a nan, ka je ka gama da su da kai da Allah, in kun gama yakin sannan sai mu biyo baya. Daga nan ne ma Allah ya haramta musu shiga wannan gari. Allah maɗaukin sarki ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard, sai aka yanke musu hukunci, aka ce sai sun yi batan kai shekara 40 za su yi suna yawon banza, ba za su gane inda za su je ba. Allah ya batar da su a gurin da ake cewa da shi Sahara Sina, wani yanki ne na Sahara yana tsakanin Falasɗin da Misra, wanda Yahudawa idan suka yi tafiya tun safe sai rana ta kusa faduwa sai ce bari mu zauna mu huta, gobe za mu gano hanya. Idan Allah ya kai mu gobe sai su ga inda suka taso daga safe nan suka dawo. Sai da suka yi ɗiba suka shekara 40 a filin Sahara, sai da duk wani wanda ake tsammanin mutumin banza ne sai da ya mutu a wannan gurin. Allah ya yi musu wannan ukuba saboda sabo da kuma irin kangarewa da suka yi wa annabi daga cikin annabawan Allah shine annabi Musa. Palestine daga cikin abin da ya sa musulmi suka damu da ita, duk wani mutumin kirki ya damu da ita, a nan ne aka haifi annabi Isa alaihi salam, kuma aka taɓa yin haihuwa wacce ita ce irinta ta biyu a tarihi bayan halittar annabi Adam da Allah ba tare da uwa ba da uba ba. Sai annabi Isa da Allah ya sa aka haife shi ta hanyar uwa ba uba, wanda Allah ya ba mu labari, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Saboda haka wannan wani abu ne na ban mamaki wanda Allah ya nuna kudurarsa, ya nuna isassa. Aka gina annabi Adam daga tabo sannan aka ce da shi tashi, kuma ta hanyarsa aka dinga zuba wannan halittun har zuwa yau. Sannan annabi Isa Allah ya halicce shi, ya fito da shi ta hanyar uwa ba tare da an samu uba ba. In ka yi mamakin an haifi mutum ta hanyar uwa ba uba, to abin da zai baka mamaki wanda ya fi zama abin mamaki shine a halicci mutum ba uwa ba uba. So da duka wannan yana nuna mana kudurar Allah da ikon Ubangiji. To wannan abin da ya faru na haihuwar annabi Isa babu uba sai uwa ita kadai, a wannan gurin a Filistin aka yi shi. Sannan a nan Falasɗin Allah ya turo mala'ika ya ɗauki annabi Isa alaihi salam ya sama da shi. Kuma a dainan Falasɗin ɗin a ƙarshen zamani Allah zai dawo da annabi Isa zai sauka, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ice za a sauko da shi, mala'iku guda biyu za su ɗauko shi ya dafa kafaɗinsu, an sanya masa hula Fatima wacce ake cewa da ita haɓar kada, ta rufe fuskarsa nan, ta rufe ƙeyarsa domin ta kare shi daga hasken rana. Za a saukar da shi akan wata hasumiya wacce take fara, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma za a saukar da shi akan wannan hasumayar, sannan zai sauka ne a wani guri da ake cewa da shi babu Lud, wanda shi ma an ce wata unguwa ce wacce tana dab da Baitul Maqdis. Kuma a wannan gurin ne idan Dujal ya bayyana, yayi yawo ya karaɗe duniya a cikin kwana 40 kamar yadda ruwayoyi suka nuna wanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan gurin za su yi kacibir da annabi Isa a Falasɗin. Annabi Isa zai tarar da shi, zai soke shi da mashi. Annabi ya ce annabi Isa zai tarar da shi, zai kafa masa nisa, zai kafa masa mashi tsakanin shi da Fir'auna, tsakanin shi da watan Dujal bai fice taku 10 ba. Daga wannan gurin zai kafa masa wannan mashin ya kuma kashe shi. Wannan yana nuna mana wannan guri yana da wani muhimmanci na musamman. Kuma abin mamaki, Falasɗin a nan za a tattara kowa, maganar tashin alkiyama. Lokacin da za a sa wuta ta kora kowa da kowa bayan an yi busar ƙaho an tashi mutane, can za a kora mutane, can za a tattara. Nan ake cewa da shi ardul mahshar, nan ne ake cewa da shi ardul manshar.
a nan kowa zai taru sannan a kaɗa mutane inda za a kaɗa su. Kuma a wannan yanki Allah ya shirya samuwar masjidul aqsa, wannan babban masallaci mai tarihi wanda aka ce annabi Sulaiman shine ya sake jaddada gininsa bayan Allah ya bada umarni wa mala'iku kafin annabi Sulaiman sun gina wannan guri. Annabi Sulaiman shine ya sake sabunta gininsa, kuma shine masallaci wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da akai masa ziyara. In kai sallar farilla guda ɗaya daidai take da sallar farilla guda 500 a wani masallacin wanda ba shi ba. Wanda ke biye masa a daraja shine masallacin manzon Allah, wanda sallah ɗaya ta farilla daidai take da sallah 1000 a wani masallacin wanda ba shi ba. Masallaci na uku mai biye musu a daraja shine masallacin baitullahil haram, wanda in kai sallar farilla ɗaya daidai take da sallah 100 a wani masallacin wanda ba wannan ba. Kuma Filistin din nan da kuke jinta musulmi sun damu da ita, nan ce masarar nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi isra'i daga maka zuwa can, sannan kuma daga can aka yi sama da shi, wanda Allah ya bada labari a cikin alkur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyar dare da bawansa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga masallacin harami zuwa masjidil aqsa dan ya nuna masa wani bangare na ayoyinsa. A wannan guri manzon Allah ya kacibir da annabawa da manzanni, wanda annabi ya bada labarin cewar ya jagoranci annaba da manzanni sallah a cikin wannan masallacin, ya yi musulmanci. Kuma Palestine ita ce alƙibla ta biyu daga cikin alƙiblar da musulmi suka kalla suka yi sallah. Musulmi a farkon musulunci suna kallon Kudus ne, nan ce alƙibla ta farko. Daga baya Allah ya sauya musulmi ya ce a zo a dinga kallon Ka'aba, kamar yadda Allah ya faɗa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al haram. Daga nan ne aka ce da manzon Allah ya canja alƙibla maimakon Baitul Maqdis ya dinga kallon masallacin Ka'aba. Kuma Baitul Maqdis shine alƙibla na duk wani annabi daga cikin annabawan Allah kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annaba da manzanni can suke kalla suke sallah. Kuma a nan ne alƙawarin da manzon Allah iyo musulmi zai tabbata, na wannan rigima da za ta faru tsakanin musulmi da Yahudawa wanda na ambata mana a farkon wannan huɗuba. Gashi kuma abin sha'awa Yahuda sun gama tattara, ko abin da ya rage su gama tattara 'yan kaɗan ne, domin an kirga Yahudawa a duk duniya ba su fice mutum miliyan 18 ba, in sun yawa kace sun kai miliyan 20. Kuma zuwa yanzu waɗanda suka tattara a wancan gurin sun kai su miliyan 17, wanda suka rage a watsa a ƙasashen duniya suna munafunci suna gulma da kinibibi 'yan kaɗan ne suka rage. Sau da haka sai sun gama tattara a can, sannan Allah zai bada wannan damar musulmi su yaƙe su. Sai dai kamar yadda malamai suke faɗa, wannan yaƙi da za a yi zai faru ne lokacin da musulmi za su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za su haɗu a kan kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Lokacin da za a daina yaƙi saboda ƙabilanci, a daina yaƙi saboda yare, a daina yaƙi saboda 'yan garanci, a daina yaƙi saboda ɗiban ganima, a daina yaƙi saboda faɗaɗa ƙasa. Za a yi yaƙi ne saboda tabbatar da la ilaha illallah muhammadun rasulullah. A wannan lokacin ne musulmi za su yi galaba akan Yahudawa. Daga cikin abin da ya kamata mu sani, haƙƙi ne na mutanen Falastinu a kanmu shine mai musu addu'a. Ko mun tashi za mu yi addu'a, mu keɓance mutanen Gaza da addu'a ta musamman, domin Yahudawa sun cutar da su, Yahudawa sun barbaza su, sun watsa su, Yahudawa sun musu kisan gilla, sun musu kisan kiyashi, kisan kare dangi, sun katse musu ruwa, sun katse musu hanyoyin samun abinci, sun katse musu hanyoyin samun magani, sun katse musu wutar lantarki, dukkanin wani abu wanda za a iya cewa da shi sabab min asbabil hayati tayyiba. Yahudawa sai da suka bi suka toshe musulmi. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, wannan bayi naka Allah ka ba su kariya da kariyarka, Allah ka ba su tsari da tsarinka, Allah ka ba su kulawa da kulawarka, Allah ka karfafe su, Allah ka taimake su, Allah ka tausaya musu, Allah ka ɗauke musu zalunci da muguntar da ake musu. Wanda suka mutu daga cikinsu, daga cikin musulmi, Allah ka ji kansu. Wanda suka yi rauni, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasa mahallinsu, Allah ka mayar musu da mafi alheri. Waɗanda aka tarwatsa ko aka kulle
ko aka yi garkuwa da su Allah ka kwato su, Allah ka kwanto su, Allah ka rubuta musu cin nasara, Allah ka rubuta musu ɗaukaka, Allah ka rubuta musu rinjaye, Allah ka ba su ƙarfi, Allah ka ba su kwarjini. Allah mun danka amanar waɗannan bayi naka a gurinka, Allah ka ba su kariya, ka tsare su. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, mu ma matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka yaye mana. Tattalin arziki Allah ka karfafa shi, tsada da take damun mu Allah maɗaukakin sarki muna roƙonka Allah ka sassauta mana, farashi da ya tashin goron zabo Allah ka saukar da shi. Ya Allah duk wanda yake nufin mu da alheri Allah ka sanya alheri a tattare da shi, wanda yake nufin mu da sharri Allah ka yi mana maganin sa. Duk wanda yake son ya cuce mu Allah ka kame hannunsa, ka kame tunaninsa, ka kame bakinsa. Allah kar ka bashi dama, Allah kar ka bashi iko. Waɗanda suke garkuwa da 'yan uwanmu suke satar mutane don neman fansa, Allah waɗannan bayi naka in masu shirya ne Allah ka shirye su, in ba masu shirya bane Allah ka yi mana maganin su, ka sanya mana iyaka da shamaki tsakanin mu da su. Allah muna roƙonka ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira, ka shirye mu, ka tabbatar da mu a kan shirya, ka shirya mana ƴaƴanmu da matanmu da ƴan uwanmu da masoyanmu. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara halayenmu. Wannan gari namu Allah ka sanya masa albarka, ka sanya mutanen wannan gari albarka. Allah ka yi wa mutanen wannan gari albarka. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu da azabar duniya da azabar lahira. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.